Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Alal haƙiƙa mun ga tattaunawa da aka yi da wata yarinya da ke ƙasar Horanshi da zama da wani ɗan Nijar wanda yake cikin ƙasar Nijar da zama akan shugabanninmu na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, cewa da shekara 2 na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da suka yi akan karagar mulkin ƙasarmu ta Nijar, ake tambayar wannan yarinya wadda ke ƙasar Horanshi da zama wadda ake ce ma Maira. Wato wannan yarinya wadda ake ce ma Maira a cikin bayananta tana ƙara nunawa cewa ita tana nisanta kanta da Nijar. Abin nihi, ita tana nisanta kanta ne da ƙasar Nijar, sabida maganar ta wadda ta ɗanfi jan hankalina a kai shine ta ce a halin yanzu a ƙasar Nijar babu 'yancin faɗin albarkacin baki. Wannan yarinya ta yi wannan magana ne a lokacin da ba ta san halin da Nijar take ciki ba a lokacin da 'yan siyasa suke mulki, kuma ba ta san halin da Nijar take ciki ba a lokacin da sojojin ƙasarmu suka ɗauki mulki. Duka wannan ba ta da labari irin wanda take samu, faɗa mata ne ake yi, labari irin nasu na mata na cikin gida. Bata san abin da ke wakana ba a cikin ƙasa. Wato Maira, za mu faɗa miki cewa tun bayan kifar da gwamnatin taku ta 'yan siyasa waɗanda kike goyon bayansu, kin shi ko? Babu wani lokaci wanda talakan Nijar ya samu damar ya faɗi abin da yake so, ya samu damar ya yi magana da bakin shi irin lokacin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Wannan abin da muke gaya miki ne a lokacin 'yan siyasa uwayen gidanku waɗanda suka ɗauke ku suka kai ku waje domin ku zama karnukan ƙasar Faransa da kuke da zama a can, domin ba ta san halin da ƙasar Nijar take ciki ba. Ta ɗauko magana cewa babu 'yancin faɗin albarkacin bakin nan ko kaɗan. Ta mance da cewa a lokacin da 'yan Nijar suke cikin takunkumi na 'yan siyasa, nasu uwayen gidansu da ke mulki sun hana kowane ɗan Nijar ya buɗe baki ya yi magana. Duk wanda ya buɗe baki ya yi magana ba dai ya sake yi ba. Wai har ita take buɗe baki take cewa ita ma wai yanzu da take gayan abin da take so don tana Horanshi ne. Kenan su waɗanda suke gayan abin da suke so su faɗi ra'ayinsu a cikin ƙasa, kenan su ba cikin ƙasar suke da zama ba, sabida ba ta da labari, sabida ba ta san abin da ke faruwa ba. Aka zo aka yi mata tambaya akan harkar tsaro, sai ta ɗauko labarin da fiye da wata 3 zuwa 4 da wucewar labarin sai ta kawo shi a halin yanzu, sabida ba ta da labarin abin da ƙasar take ciki. Wato wannan labarin da take badawa labari ne wanda fiye da wata 3 zuwa 4 tuni gwamnati ta ɗaukan mishi matakai, sai ta zo take magana shi a halin yanzu, sabida ba ta san abin da ke tahiya ba a wannan ɓangaren na tsaro. Sai shi ɗan uwanta abokin tattaunawa ya ce mata ta je ta yi bincike, ko kuma masu ba ta labarin su dinga gaya mata gaskiyar lamarin abin da ke faruwa, abin da ke tahiya, abin da ke wakana a cikin ƙasa. Kenan su bar yi mata ɓoye-ɓoye, tunda tana ɗaya daga cikin mutanen da idan aka yi attack da awa ɗaya za ka ga sun yi posting a shafinsu. Ita tana ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. Kenan ga hannun wa suke samun labari, wa ke gaya musu,
to ire-irensu ne. Sannan Maira aka yi mata magana a kan harkar ci gaban ƙasa, sai ta buɗe baki ta ce ita babu wani ci gaba da ta gani an kawo a Nijar. To Maira bari mu faɗa miki kaɗan daga cikin ci gaban da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP suka kawo, kaɗan daga ciki a lokacin uwayen gidanku 'yan siyasa. A can ƙasar da kike zaune, ambasadar kinta a Yamai, cikin ɗakin taro na Ecidiyan da ke birnin Yamai, a nan yake cewa ruwan sha ma horon shi ke ba Nijar. Yau zawar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP muna gaya miki don ki jikin shi ko da ta Maira saƙon ya kai gare ki. CNSP sun mai da wannan kamfanin da horon shi ke ba 'yan Nijar ruwa wanda suka yi ikirari, sun mai da shi mallakar ƙasar Nijar, mallakar al'ummar Nijar. Wannan kaɗan kenan daga cikin ci gaban da suka kawo, kaɗan kenan daga ciki. Sun maida muku kamfani naku wanda ake baku ruwan sha, sun maida muku shi mallakar ƙasa. Waɗanda baki sani ba za mu gaya miki kaɗan daga ciki. Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP an kafa babban tsarin Nijar sai dai ta dogara da kanta a ɓangaren abin da ya shafi abinci na ci. Ya kasance abincin da al'ummar Nijar za su dinga ci suna amfani da shi a cikin gida, za a dinga noma shi ne a cikin ƙasanmu ta Nijar. Ba ki da labari, masu ba ki labari ba su gaya miki ba saboda abin alkhairi ne. Wannan kaɗan kenan. Uwayen gidanku 'yan siyasa ƙwaƙwalansu sun daɗe ba su ma san ta yadda za su yi su ɓullo da tsarin da za su iya ciyar da ƙasarsu abincin da za su ci ba, ta yadda ba sai an dogara da waje ba. A yanzu Nijar an ɗauki wannan matakin. Yau kimanin shekara 2 kenan ki bincika kuɗin abinci. Alhamdulillahi masha Allahu. Da izinin Allah nan da shekaru kaɗan masu zuwa za su ƙara sabka. Insha Allahu Allah ya yarda. Sannan aka yi mata tambaya, magana wadda ta shafi wa'adi wanda al'ummar ƙasa suka zauna aka tattauna sabida bajinta da jajircewar da kuma sai da rayuka da shugabannin Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP suka yi, wanda suka gitta rayukansu, wanda aka ce za a zo a watsa ƙasar Nijar a maido ubangidansu Bazum Muhammad bisa mulki. Sojojin ƙasarmu suka gitta rayukansu. Aka ce daga cikin abin da ƙasa za ta yi musu, shugaban ƙasa a ƙara mishi grad, a mishi babbar grad wadda shi ma zai ji ƙarfin ya yi ma ƙasa aiki. Sai ta ce ya ƙara ma kanshi. Idan ba ki da labari sai mu faɗa miki al'ummar ƙasa suka gamsu da amincewa da yarda da gitta rayukansu da suka yi. Suka ce a yi ma mai girma shugaban ƙasa wannan garadikin. Ita ce ta tsone miki ido, kike hassada da ita, kike adawa da ita, sabida biki san abin da ke tahiya ba a cikin ƙasar Nijar kwata-kwata, sabida baki da labari. A waccan ƙasar inda kike zaune, bari mu miki tunatarwa da ƙwaƙwalwar kanki, ba ƙasa ba ce mai garanti. Kafin ke waɗanda suka fi ki gata, waɗanda suka fi ki mulki, waɗanda suka fi ki shahara a duniya, mun ga irin yadda ƙasar Faransa ta yi musu, waɗanda suke zaune a cikin ƙasar, waɗanda ba 'yan Faransa ba ne ba. Mun ga yadda ƙasar Faransa kin ta bayyana su a idon duniya cewa su fice su bar mata ƙasa. Wasu ma ta ƙwace musu takardun zama 'yan ƙasa. Ke hattara da duniya. Gida-gida ce, ke mace ce. Maira muna gaya miki. Ke mace ce, kuma ki yi hattara da irin maganganun da kike yi a kan ƙasar Nijar. Sabida Nijar ɗin da kika sani da ba ita ba ce a halin yanzu. Nijar ɗin da kika sani da lokacin baya ta 'yan siyasa, uwayen gidanku cewa suka yi al'ummar Nijar ba za su iya yin jimirin talauci na sati guda ba. Maira ko biki san haka ba. Aka ce Nijar ba za ta iya yin sati 2 ba. Yau shekara 2 muke magana cikin amincin Allah.
kuma muna zamana lahiya, kuma ƙasa na ƙara ci gaba. Wannan ba sai mun huto mun ta bayyana miki abubuwan da Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP suka yi ba. A'a, ke ana gaya miki abin da kike saurare ne, labari irin naku na mata, wanda har kike hitarwa gaban duniya kike ƙalubalantar shugabanninmu, wani wuri kina ƙalubalantar 'yan ƙasa, wani wuri ma ki ce kwata-kwata ke biki ga ci gaban da aka kawo ba. Muna gaya miki ci gaban da aka kawo, muna gaya miki kuma matakan da ake ɗauka don ƙasarmu ta ci gaba kuma ta zamana cikakkiyar ƙasa mai incin gashin kanta. Wannan shine kuke adawa da shi. Aka yi mata tambayar cewa ƙasar Nijar akwai wasu ƙasashe waɗanda suke cewa sun dace hulɗa da Nijar. Akwai wasu ƙasashe da suke cewa sun dace hulɗa da Nijar, sannan kuma akwai wasu ƙasashe waɗanda suke cewa suna son su yi hulɗa da Nijar. Kin gane, a lokacin da wani ya soka, a lokacin da wani ya ƙika, a lokacin wani zai soka. Mun rabu da ƙasar Faransa saboda babu abin da ƙasar Faransa ta shibka ma Nijar na alkhairi. Yanzu ke da ke can wurin, idan aka buɗe baki aka tambaye ki aka ce miki menene abin da Faransa ta yi ma Nijar wanda za ki yi alfahari da shi, ki yi bugun gaba da shi a matsayinki na 'yan Nijar, ki nuna shi duniya ta gan shi abin nunawa ne, abin alfahari, ba za ki iya gwadin shi ba. Idan kuma za ki iya gwadin shi, bai wuce yaren turancin da kika koya ba, shi kaɗai ne abin da za ki cewa kin koya daga Faransa. Amma ba dai wani abu ba wanda ƙasa za ta yi tunƙaho da shi, babu shi. Maira, idan biki sani ba ki sani, muna gaya miki. To don haka ita duniya da kike gani, a lokacin da wani ya ƙika, a lokacin wani zai soka. Da mafi yawancin ƙasashe waɗanda suka ce sun bar alaƙa da Nijar, Nijar ba ta kira su ba suke dawowa. Ba ki da labari ko? To da mafi yawancin ƙasashe waɗanda suke cewa sun datse alaƙa da Nijar, to su da kansu suke tattarikewa su dawo su ce sun dawo suna so su yi hulɗa da ƙasar Nijar. Ki je ki yi bincike idan kina taƙamar ke mai ilimi ce. Ki yi bincike, ki gane me Nijar take ciki a halin yanzu, me Nijar kin da kika bari a baya take. 'Yan uwa 'yan Nijar, Allah ya ɗaukaka ƙasarmu, Allah ya kare mu shugabanninmu na Majalisar Ceton.